Hello? Kana ji na komanda manja? Da Allah ka so ka karo so yanzu na. Wayya magana yan hisba ne. Su ma san yalajin. Wayya magana yan hisba ne. Wadalla, ya ke ciki. A karo so kenan. Yau na ka jin gaya ma. Ka san menene? Wai da wani sace-sacen da na ji ana yi wai jiyar shekaran jin nan wai da ma na kwalin da yaran ne ke sake sace-sacen nan. Yanzu nan dawowa ta kenan. Aka ce wai yanzu ga san ya tara yara suna shan gubi na ana sai da gubi to a kiɗa kongon baya. To a can gangare ma na ji an ce an sace yawo ina ga shi ne yanzu. Ai da abin da ka ji an bi afar Allah nan na kwali ne kan ma ka bincike kowa. Yanzu abin da zai faru ko yanzu ka san me za a yi. Ku tashi ko yanzu mu tashi mu je mu shiga kongon nan ko ɗaya kongon a nan suke taruwa su har su taka jungle. Nan kwanaki. Eh. Awa ne. Dan kunna mana waka nan mana wawa. Okay, ya ne ko? Mana. Suna ga taba, kowa sai ya cake, ga taba ga yarmu, kowa sai ya cake, ga wiwi ga yarmu, kowa sai ya cake, yau ga kodin garoci, kowa sai ya cake, yau ga kodin garoci, kowa sai ga yan kwamati nan sun shigo ba. An kwamati? Wallahi Allah. To rayuwa ma jin tsoron an kwamati. Dai ga san suna da shigowa. Wai wannan zabin waza, wai na ga mutum ne. Kai ma kai ta kanka fa. Ni ma ni iya ba wani iya ne. Kurin kwamatin nan sun sa mu a gaba. Mu fa ba ma shin durin Barka mu kake ta. gida. Wallahi ni wallahi Na so da suke da gida. Ai mafarki ne, mafarki ne wallahi. Mafarki ka ko? Mafarki ka ko? Mafarki ka ko? Mafarki ka ko? Haka sadan manja duba wani sauran gurin nan ko za su samu. Hadda ganja ba? Hadda ganja? Hadda ganja? Hadda ganja? What? Hadda bindiga? Ya Allah mafarki yake. Tashi mu tafi. Tashi mu tafi. Mu je.